Dama za mu je unguwa ne, na ce bari in biyo in kawo muku baki. To. Baki kuma ake nema? Baki daga ina su wane ne? Bari in suka shigo sai ku gansu. To, ikon Allah. Wannan irin fara'a haka, Allah sa bakin arziki ne. To ka tana ta fara'a. Hakan ba zai daman ba. La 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 la. La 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 la. Maryam! Maryam ke ce? Masoyi komai zafi, a tare za a gane mu, ko da garan kai nisa. Hakan ba zai daman ba. La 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 la. La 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 la. Fatima ya da razana haka? Lafiya? Ba wuri na kika zo ba? Ba wurin ka na zo ba. Ba wuri na kika zo ba, me yasa kike bakin ofisina? Batan kai ne, ba ofis ɗin ka zan zo ba. Batan kai, Fatima. To, ba komai. Fatima yau me ke damun ki, kina yin wani abu kamar wata sirkata? La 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 la. La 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 la. La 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 la.